Ah, Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A darasin da ya gabata na yi bayani akan ainihin support and resistance, yanda ake gane shi da kuma yanda ake ɗaukan ainihin position a shi da komai da wasu abubuwa. So kamar yadda na faɗa dama na yi shi a dama in part 1 ne, part 2 to wannan shine part 3 nasa. Kuma na ce a part 3 zan nuna yanda ake amfani da wata indicator wajen nemo support and resistance ba tare da ka sha wahala ba insha Allah. So kar ku manta kuna tare da ainihin wannan channel mai suna EXCO Hausa TV channel, ko ka ce EXCO Trader Hausa akan wannan manhaja ta YouTube channel. Idan baka buɗe account da wannan broker mai suna EXCO ba, akwai link a description na ajiye. Zaka iya buɗe live account, zaka iya buɗe trading account, zaka iya buɗe duk wani account da zaka yi domin yin training da fara trading da su. Kuma kar a manta cewa minimum deposit nasu daga $10 ne abin da ya sama. Kana da hanyoyi da yawa da zaka yi deposit kuɗi a cikin wannan broker, kama da hanyar crypto, tura musu naira da naira account, ta hanyar tura musu naira a naira account ɗinsu sai su yi maka converting zuwa ainihin dollar su sa maka shi akan dashboard ɗinka ka fara trading. Sannan suna da support abubuwa kala-kala wanda zaka iya tattaɓawa kai tambaya da ragowar abubuwansu, kuma suna da training free kamar yadda kuke gani. Kuma idan kai rijista da wannan link ɗin da na ajiye, to kamar ya kasance kana cikin team ɗina ne, wanda ko da wani abu ya taso, so in dai ni zan yi, so ko da EXCO sun ɗauki nauyin wannan abun, so zaka samu damar ainihin shiga wannan class ɗin ko ainihin physical training da zan gabatar. In dai har kana ciki kuma kana trading da wannan broker, sannan kayi rijista da wannan link ɗin da na ajiye, shine kaɗai zai sa san cewa kana cikin wannan team ɗina. Sannan bayan ka gama rijista, akwai wacce za ta kira ka, wacce ita ce account manager ɗinka, ana kiranta da suna Mrs. Habiba. So za ta maka tambaya idan kana buƙatar KYC ko kana buƙatar deposit ne ko kuma kana buƙatar wani abu da za ta ma bayani insha Allah. So EXCO kenan, EXCO Trader Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan shiga kai tsaye cikin darasin Allah ya. Babban abin da za ku fara yi shine kamar yadda kuke gani nan, ainihin support and resistance ne a darasin da muka bayar. So ta yaya ba sai na duba waɗannan abubuwan ba zan yi amfani da indicator domin na gano? Abu ne mai sauƙi. Abin da kawai zaka fara yi shine zaka zo nan gurin ainihin da aka sa wannan alamar functions ɗin nan, gashi nan alamar F. So zaka danna, in ka taɓa ko ina a wajen chart ɗinka kana taɓa blank space zai kawo maka wancan menu ɗin, sai ka taɓa. Da ka taɓa zai kawo maka wannan main chart ɗin, gashi nan sai ka zo sai ka danna function, kana taɓa nan, da ka taɓa zai kawo maka waɗannan abubuwa. So abin da zaka nema shine zaka nemi inda aka rubuta BB kenan, Bollinger Bands, zaka taɓa ta. So kana taɓa ta zai kawo maka wannan settings ɗin. So da ya kawo maka wannan settings ɗin, in ka ga dama zaka rubuta level, in baka ga dama ba zaka rabu da shi. So yanzu zamu bar shi a yanda yake, komai settings ɗinsa kaɗai dai zamu canja masa kala. Sai mu saka mashi misali, mu bashi yes, mu bashi a black ɗinsa gashi nan. Sai mu danna, muna danna OK, za ku ga ta riga ta hau, ga ta nan don za mu danna, gashi nan za ku ga mun kunna ta. So sai mu danna baya, mu zo mu selecting nan wannan drop down arrow ɗin wanda ya duba, sai mu danna baya, za ku ga ta hau kan chart ɗinmu. So abin da za ka yi kawai kaɗai shine zaka dinga la'akari da wannan layin na sama da kuma wannan layin na ƙasa. Duk inda price ya zo ya taɓa shi sau biyu, to wannan ya zama resistance. So don haka sai ka kula ka samu support and resistance. So idan kuka kula yanzu a nan gurin muna da 1 touch, 2 touch, to ya mana confirming wannan support. So muna jira ya zo kuma yayi wannan touch ɗin shi ma. So abin da kawai zamu yi yanzu, sai mu zo sai mu yi ainihin shading area mu, gashi nan wannan support and resistance ne. Mun gani muna da support, wannan layin namu shine support, wannan na ƙasa resistance.
kun ga da ya taɓa 1 2 gashi nan yana yin second touch sai ya dawo ƙasa. Don haka za ka iya selling a second touch, an gane ai. So sai mu ƙara komawa cikin sauƙi sai mu ƙara nemowa. Ga nan ma muna da 1 touch 2 touch, so kun ga da ya dawo sai ya ƙara yin 3 touch. Sai ka duba akwai fake out wanda dole za ka kula da shi, shi ma wannan yana yi. So sai mu zo sai mu rubuta, za ka yi la'akari da ainihin wanda ya fara ne. Gashi nan wannan saman duk fake out ne. Gashi nan, kun gani gashi nan ya fara. Gashi nan. So idan ba haka ba kana so ka expanding ɗinsa shi ma still za ka iya, sai ka yi la'akari da 1 2 ya maka confirming support, 3 4 duk ya ma confirming support. Don haka sai ka zo sai ka jawo tun daga nan ɗin ka jawo shi gashi nan, gani ya ma confirming support. Sai ka zoom in ka zo ka yi la'akari da inda candle body ne ba wick ba, wick ya taɓo stop loss kenan. Kuka kula za ku gani gashi nan, kuka kula za ku gani gashi nan muna da 1 2 2 3 ya dawo na 4 bai taɓa ba. So gashi nan sai ka ƙara komawa a haka za ka yi ta ganin su, za ku yi ta gani cikin sauƙi. Muna ta fitar da support and resistance. Sai mu dawo nan za ku gani nan ma muna da 1 2 3. To sai ka zo sai ka saka shaded area ka haka, tun daga nan 1 2 3 kun gani mun samu support and resistance. So haka idan ka zo ka cire ta in ka mayar da shi line chart za ka gani idan ka dawo ka cire indicator ɗin ka goge ta za ka gani ya baka clean support and resistance. Kun gan su daidai yake da mu zo mu saka layukanmu da muka dinga sassakawa. Gashi nan gani support, nan ma support, gani nan ma support, gani support, nan ma support, shi nan support, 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 kun gani. Kuka kula za ku ga abin ya tafi yanda ya kamata. Gashi nan support and resistance. So don haka wannan shine resistance, wannan support. Haka ma wannan in ka dawo wannan R ne, wannan support. Ka dawo nan ma, ka dawo nan ma wannan R, wannan S support and resistance. Sai ka koma chart ɗinka ainihin gashi nan kun gani. So waɗannan su ne. Baka gane ba ka kalli darasi na farko akan wannan support and resistance ɗin part 1, ka kalli part 2, ka kalli part 3. Ba zai yiwu ka kalli guda ɗaya kawai ka ce za ka gane ba, saboda ba na son bidiyon ya dinga yin tsayi. Shi yasa nake rage time ɗin domin mutum ya ji daɗin kallonsa, kuma nake yi daki daki insha Allah. So wannan shine, don haka sai mutum ya je practice, kai practice, kai practice wajen gano support and resistance. Darasi na gaba yana zuwa wanda zan ɗan nuna kuma dabarun da ake yi wajen ɗan samun yan pips ta yin amfani da strategy na wannan support and resistance insha Allah.